ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Masha Allahu, yau ma dai ga mu a dandalin ɗaukar shirin mai dogon zango da suna ɗan jarida. Yau muna day 12. Allah ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ubangiji ya ba mu ikon faranta masu kallon mu. Amin summa amin. To har kullum dai kamar yadda muka saba yau ma mun fito ɗan jarida day 12. Yawwa, na ragona Sadiku ɗan jarida. Yau ranar da muke ciki ita ce rana day 12. Rana ta 12 a cikin garin da muke cikin taimakon Allah sun bani wuta. Na buga wajen sinasanai 100 da wajen ashiri da wajen yarbi. Saboda haka ba abin da za mu ce Allah ya ba mu ikon kammala lafiya. Aliya yar kwalisa a cikin shiri mai dogon zango ɗan jarida. Yau muna rana ta 12. Sunan wannan labari ɗan jarida. Saboda haka jama'a muna kira a gare ku kar ku sake a baku labari. Yau muna day 12. Yau muna rana ta 12. Muna yi ba ma gajiya, aiki yana karewa. Ɗan jarida day 12. Har ila yau dai muna cikin set ɗin ɗan jarida day 12. 12 yau muna da 12 ɗan Cikin shirin ɗan jarida. yau muna rana ta 12 ɗan jarida rana ta 12 a cikin shirin ɗan jarida na tashar da global company. muna rana ta 12. Wannan haka yake. 12 a cikin shirin ɗan jarida. Allah ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Jaruma a cikin shiri mai dogon zango ɗan jarida Nadia Ola. Day 12.